Wai fitsari ya aka yi na kana mun kama da shehu baramuni. Haba da Allah. Yes, new idea. Nake karanta ma kawai ka samu ka fenta gemun ka samu wasu masu karamar fahimtar su ringa zabga ma bauta. Kuɗi za mu samu. Wai ni wali ne da mun nake cutar kaina ina bushe-bushe. Typhoid ya. Zo da Allah ka aunan kayan nan shaf. Allah ya sa ma ya cika kilo 12. Kai, wannan kilo 3 ne. Me? Kilo 3 ne Kilo 3 kuma. Wannan kilo 3. Wai typhoid wai ya miki haka da kullun sai muka haka a ringa mana haka ga Ai zahiri. ku saboda ku yan gida ne shi yasa ma ake muku. Amma typhoid ka san wannan zalunci ne. Ba ni kuɗin kilo 3. Kai dalla an ma cinye kuɗin. Ka Typhoid. fi ka wannan gurin an cinye. Je kawai. Kai ka wuce ka wannan gurin. Ba ka wannan ba jana ta kaka. Ware ja ku ka ware. Ni na daina tunanin kowa, na daina faɗa don kowa, na daina bari don kowa, don ni na shiga rigar koga gilla gida, don na zama ɗan gida, ko da a cikin gida mai gidan ma na da uban gida. Babu abun da ba su mana ba, mene ba su ce mana ba, zabi ta uwa ta uba, amma kuma mun ci gaba. Na yi da ko kuma na yi banjo, na yi kallon barkono, na sai da kaza, kuma na yi ɗaukar hoto. Cikin wannan duniyar daure in har ka. Ka fitan mana a gida. Wai Buhari me haka dan Allah? Kai malam babu ruwanka. Haba Buhari. Baban mu faɗa ya tare da ku. Amma ina maman mu ta kore ka a gidan nan. Waye ya dawo da kai? Me ya dawo da kai? Kaga Aliyu, ka bar gidan nan tun kafin mahaifi ta dawo. Ai wanda ya haɗa ya raba. Allah ku ya haƙuri. Wallahi tun da umman ku ta kore ni a gidan nan, ban samu wajen da zan zauna ba. Wallahi na duba gabas da yamma, kudu da arewa, ban samu inda zan yi rayuwa ba. Allah ku ya haƙuri da wace. Kaga Aliyu ai kai ma kana da gado a gidan nan. Allah ka dawo gidan nan ka zauna. Allah. Kai har kai wane ne da maman mu za ta yanke hukuncin koran wannan kai ka ce za ka dawo da shi. To bai ka ji, wallahi ko umman mu ta haƙura ta bar shi a gidan nan, to mu ba za mu ci gaba da zama da shi ba. Aliyu, wannan gidan fa namu ne da tumu da kai. Saboda baban mu ɗaya. Amma kuma gashi an hana ka ka zauna. Dan Allah ki haƙuri yanzu da mahaifiyar mu za ta dawo. In dai ta dawo insha Allah za ta baka ka zauna. Haƙuri Abdul. Na san cewa kai kana tare da ni. Bari in jira in nan ta zo. Ma zan ba ta haƙuri. Wallahi ba ni da kowa a duniya in ba ku ba. Allah ku haƙuri.